Barkanku da zuwa wannan channel na mai albarka mai suna komai da ruwanka O7 TV. Muna yi maku barka da rana da fatan kun wani lafiya. Masha Allah. Idan wannan shine zuwanka na farko wannan channel din namu, muka danna mana subscribe sannan kai mana like domin kallon sababbin shirye-shiryen masu amfani da zarar mun dora. Mun gode. Wannan wani takaitaccen abin da za mu nuna muku hotuna wanda Dr. Isa Ali Fantami yake exercise a cikinsa. Mun gode. In wannan shine zuwanka na farko wannan channel din, ka hakuri ka danna mana subscribe. Mun gode.